Ladifa sirrin soyayya na Fatima sirrin kulliya, Batula sirrin gaibiya, wanda nake yi wa soyayya kamar ke ruhin annabta. Suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba, na Fatima yar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin kudura lamarin ki ba zai wuce zarki ba. Suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba, na Fatima yar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin kudura lamarin ki ba zai wuce zarki ba. Wana da faɗin waɗar wanzan Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin ƙudura lamarin ki ba zai wuce tsarki ba. Ka hari da ɗa rinjaye akan makiya ba da mu ba. Idan ka zame mana jagora kai don su ba zai mana komai ba. Ka yadda kawa ashabul fil ba su koma inganganci ba. Kowa aka yi wa zalunci ba ka ki zame masa gata ba. Ka tabbata kai ne alkali karar mu ba mu ta ga kowa ba. To in har an zalunce mu saka mana ba domin mu ba. Domin daraja ta Rasulallah ban dauke hijabin kuka ba. Suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba, na faɗin waɗar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin ƙudura lamarin ki ba zai wuce tsarki ba. Ya Rabbi salati na saba da sanda nake sai na roko, ka yi wa mafificin bayi da kai kira sama ya sauko. Dare ɗaya kafin asbahi ya san daraja ta sahun farko. Ali da sahabbai dai roko halin suna ɗauka nai karko. Ka sashe hunnai sadatu hanyar alkhairi sun tako. Domin darajar suka dafa min ka sa hikima ta yi gangan ko. Harshen ɗan Fatima ya yi waka ba tare da zagin kowa ba. Wana da faɗin waɗar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin ƙudura lamarin ki ba zai wuce tsarki ba. Idan zakara yayyo tara ku ce asuba ta tunkaro. Waɗansu suna tashi sallah waɗansu ko ba sai ta ɗauro. La'alla irin tarbiyyar su shanye jini tamkar sauro. Dama ita kan tarbiyya dai kowa ta gidansu ya dan roro. Na Fatima ni dai na soki har ga bakiya sun tun faro. Gani ina faman sanki na kai mari na kai goro. Ki ceci masoyin nan naki ke na riga ba karya ba. Suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba, na faɗin waɗar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin ƙudura lamarin ki ba zai wuce tsarki ba. A kanki nake tabbatu rana waɗansu suna yi mun ganganci. Da ɗan haƙuri 'yar manzo na tsallake tarkon ganganci. Da husni da gammu da duk shagala cire mun in bar lalaci. Da kin zama gata shi kenan a danke ce rigar 'yanci. A fatin duk lamarin Allah zara'o kina da cikar 'yanci. Zaman mu da ke shi ne waraka cikan jasadi na har zuci. Da ma dai ne arba da batulu ko da ban faɗi komai ba. Suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba, na faɗin waɗar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin ƙudura lamarin ki ba zai wuce tsarki ba. A yau ruhina na tabbasa
ana na batuli ki mun gata. Hasali kuma ba wani al'amarin da zan ji ya burge kwakwalwata. Sai dai lamarin ki kawai na ki mun gata a kushewata. Ki so da ki mun dukkan sutura a ya mai gyara mafuskanta. Kin koyi halin manzon Allah ladifa tsakanin barata. Asalin girma kin manyanta tun kafin rabu yayo mafita. Acikin ki yana rufe duk alam tun kafin ma ayyo dan ba. Na jirgita na nan suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba. Na faɗin wa 'yar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin kudura lamarin ki ba zai wuce sarki ba. Babu wanda zai boye TV kware haka ne ranar wanka. Tunda na ga mugun borido da shi aka rude ran girka. Babu tantama ke ce matsaya a komai ke ce dai mafaka. Na Fatima alfarma ce kamar takobi ranar yanka. Na Fatima wata riga ce gurin bayi ke ce mafaka. Jami'a mai yantarwa da ke zanyo dukkanin harka. A gona ke ce kulliya inda lamarin ki ba zan gani ba. Sabona na faɗin wa 'yar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin kudura lamarin ki ba zai wuce sarki ba. Wasu baba ma da su babansu da kaga su awwal kai sani. Abin dadi a hannun yaro shine aka yi wa janjani. Zaman lafiyar dukkan kaunu su soki su biki da tsantseni. Antun mahadi ko zulkarni dan kin wuce dogon zamani. Ga ki arufa kin zarce sani gurin kifi aka san karni. Tausayi da kaunar al'umma na Fatima ke ce ainul muradi cikar zance. In dai da ke ban san wani ba. Jirgita na nan suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba. Na faɗin wa 'yar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin kudura lamarin ki ba zai wuce sarki ba. Sallama wajen sirrin Allah wannan da bai masa tsara ba. Sallama ala sirrin kudura bayan ki ban tira kowa ba. Sallama ala ramuzin hadara ke ce abin ba wani ɗa ba. Sallama ala ruhin kudura ke laukuce ba bawo ba. Sallama ala zaujatul ali ke haƙuce ba majazi ba. Na Fatima asalin tushe ke ce gani ba hange ba. Salisu dan Fatima ni ne nai baitukan ba fani ba. Jirgita na nan suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba. Na faɗin wa 'yar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin kudura lamarin ki ba zai wuce sarki ba. Masu sancirar kaucin gawo kusan da wuya kunne ya ji. Karnuka ku bar kejin kura in kun ƙi ku ihu sai an ji. Dole aljani ya ta kauta a rado ko zafi sai ya ji. Maganin wuya shine a gudu aka tsaya bane sai an ji. Shi silar rabo sai mai sa'a miyar muku ya ji ta maji. Fatima gurin Allah ita ce gaban goshi wane hanji. Kiran ya bawa dukan komai ba zan rike sanki da wasa ba. Jirgita na nan suna gane ban dau lamarin ki da wasa ba. Na faɗin wa 'yar manzon Allah ke ce gata a gurin kowa. Ladifa tasirin kudura lamarin ki ba zai wuce sarki ba. Ladifa sirrin soyayya na Fatima sirrin kulliya. Batula sirrin gaibiya wanda nake yi wa soyayya kamar ke ruhin annabuta.